Lokaci na damuna. Gonaki sun yi kyau, kayan gona komai ya ƙosa. Wata fara tana wasa a gona tare da nishadi, sai ta ga turwaye suna ɗauke da kayan abinci. Sai ta tambaye su ina za su, sai ɗaya daga cikin turwayen ta amsa mata da cewa, muna tara abinci ne a gida. Yau yanayin akwai daɗi, ki zo mu yi wasa tare. A'a, ina ganin ki ya kamata ki zo ki aiki a tare da mu. Domin za a yi rani mai tsawo. Wannan lokaci ne ya kamata a ce kin fara tara abinci. Haba, saboda me zan damu da rani, yanzu bazara ta fara, akwai abinci ko ina. Na za ku da tsaba haka. Muna tara shi ne a gida. Ke ma ya kamata a ce zuwa yanzu kin fara tara abinci. Domin za a yi rani mai tsawo tare da tsananin hunturu. Ni ina samun abin da zan ci a duk lokacin da na bukata. Saboda me zan damu da wani rani, har yanzu kaka ce. damuna ta ƙare, lokacin bazara ya fara shigowa. Fara ba ta yi tanadin wani abinci ba, kullum sai dai ta ci, ta sha, ta yi wasa. Hakan ya sa ta yi ƙiba sosai. Ana haka, wata rana Fara ta lura da cewa ganyayyaki suna ta faɗowa, wato bazara ta nisa. Bayan wasu lokuta, lokacin hunturu, ga rani ya fara, abinci ya fara yi ma Fara wahala. Su kuwa turwaye ba su da damuwa saboda sun tara abinci a gidajensu. Ana haka, rani ya yi nisa, babu abinci. Fara na shan wahala sosai. Hakan ya sa ta yi tunanin idan damuna ta dawo ba za ta zauna haka nan ba tare da ta tara abinci ba. Darasin wannan labari, ka yi aiki tukuru domin amfanin gobenka. Girman kai rawanin tsiya, wanda bai ji bari ba ya ji hoho.